nura yan inuwa muje zaki kuma lantarki masu mamaki mai halin kirki nura yan inuwa sana bugo tamburan nura yan inuwa shugaba sarki ne kai guri na waka ba kai gaba na duba na gani salo ma ba kai gaba sarki allan da mishi ya saka kai gaba sarasuka suna ta yi ba su same ka ba Allah sarki ya kare mana kai uba a san waka da kafiya kai ne kan gaba ka zan musu kainuwa ba za su ga karshen ka ba da jama'a kun gani fagawar zan mai gida nura inuwa na ce guji ba gargada al'umma sun yaba waje har da cikin gida dai kaga haddari a nan za ka gano jida saki namijin maza mu je nasara ta kace kanan rike nura ba batun wani cece kuce kuma na faɗa akan batun soyayyar kace ka zama gamji ce ya wuce yin sa kace adam ya zama garkuwa a wurin nura ne na sa abdul aboki bin nura ne ma'azan ko yara yaya kuma nura ne cikin kalmafiya na san da masoyin kare muhammad ni na ka bai duka yau na yau suke ka zama karbuwa kuma bango jiban mu ne hadafa ne kai gare mu sannan baban mu ne batu na sai na faɗa a waka bai nura ne ka zama gamji sara suke yi baka faɗi ba da sharraba na kai wuce dukkan uwa makiya ka zama yanzira mai safar gaba da muje mai jiga hawaye bai san gaba ta ce da barin uba nura ba ma bar gaba da muje shugaba kuma kai da tsawon gaba duk inda ka je za mu ci shugaban kowa ya faɗiwa mu ne nura yan inuwa gare mu ka zama garkuwa kai ne ke tenuwa wani na yan inuwa rana sai inuwa da mu wani nura yan inuwa gare ka ni dole ne addu'a rabbana ya kare sharrin makiya kai musu nisa mai gida na nura kai musu zarra ka zamo allura mai gida na nura naka ne ni nura kam inuwa da she na rafa na kai nuwa